Kawu Studio. Danna subscribe, danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Saba da ke ko kaɗan ba ni sauki min tazzara a ya kamata a ce ko da yaushe na tare da ke idaniya ta saba da ganinki kunnuwa sun saba duniya ta shaida na san ki zan ba da komai domin na same ki sai da komai na biya sadakin ki na san ki maimaita na san ki maimaita na san ki ke ma kin sani kowa ne zai kushen masoyi da ni da shi kwamar rabbalayi zaman bakin ciki zai ta yayi sannan idansa sai ya siyaye ina son ka na ce ina son ka ina son ka kai ma ka sani yanayin yayi azidariya garin yayi lullumi ga iska tana kaɗawa yanayin damina da sanyi min yau nisa da kowa ga mu dajin da babu kowa nishaɗi muke ta yawa soyayya ce ta jawo ni ba ni son mu dawo mu je mi da zagayawa sai kore muke gani da ni da kai a ko'ina a ko'ina a ko'ina ni zan zauna da kai domin Allah ba don kuɗi ba ni zan zauna da kai domin Allah ba yaudara ba kai ɗai nake gani kai kanka ka sani kai za ka sa nishaɗi sannan idan ka so ka sa haushi zauna a nan jira ni ni ba ni so ka bar ni ajiyar kisa na ɗauko